Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kowa ina fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Na ga 'yan siyasanmu marasa amana, na ga sun goya ma Bazum baya. Na ga talaka da sun tada hankalinsu ana ta cewa wani wane ne. Talaka ku kwantar da hankalinku da Allah. Wanga mai yiwuwa su mara ma mai yiwuwa su albada abubuwa da su sai na Umar su mara ma Mamman Usman baya ya ƙi samun ma mulkin. Kun gani? Ko mai yiwuwa hakan ga su mara su sun can sun mara ma Bazum baya kuma da raidar Allah ku gani. Ba kuɗi suke mulki ba fa, ba kuɗi bane, ba da kuɗi ake sayan mulki ba, Allah ne yake badawa. Ba a san wane ne wanda tunda da har zaɓen ba a ƙare shi ba, ba a ƙare ba. Kenan wanga mu ba abin da shi mana da kai da su ta yi duk inda suke so. Allah sa duk wani ɗan siyasa ya taya mara ma Bazum kin baya su gani za su jaye da ikon Allah da gaskiya da ƙarya za a yi. Sun sani ƙarya ce kuɗi ne aka loda musu, kowa ya sani. Kowa yau dan magoya bayan su magoya ai nashi deja na ji an su da Zandar da Maradi da Tilabir nashi sun ce ba su goya ma Bazum baya. Su ƴan MNZ nasara sun ce ba su goya ma Bazum baya. To ba ga irin ta ma tun yanzu ai dan da ka ba mahaukaci bane. Kawai dan kana shugaba nawa can ra'ayin shi ne, ni kai ra'ayin talaka daban. In su manya can sun ce sun bi Bazum, ku talaka ku san ku yi adalci tunda kun ga su munafikai ne. Kenan ku yi abin da ya dace, ku zaɓi adali. In ku ga Bazum kin shine na ƙware ku zaɓe shi, ba wani abu bane. In Mamman Usman kin ne ga shine adali ku zaɓe shi, amma kowa ya san gaskiya ko ma wane ne ya san gaskiya. Talaka mu dai abin da zamu ce Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbata mana, Allah ya sa dai ayi zaben ga cikin koshin lafiya, ƙare shi cikin lafiya, kuma Allah ya gwada mana rai da lafiya. Wanga duk ba wani abu bane. Wallahi Allah sa duk wani dan siyasa, duk wani mai ƙarfi, duk wani mai jama'a da wani wane ya taya mara wa Bazum kin baya. A bar Mamman Usman kin shi kadai ga ikon Allah. Tun daga ga Hamma Ahmad ya mara mishi ga kishin ƙasa ga wani. Jama'a ku haƙuri mu gani yadda zaben ga zai kaya. Da rai da Allah ba a jin kunya, da rai da Allah in Allah ya suware da sai Mamman Usman ya mulki Nijar, da rai da Allah min iznillahi su fiddo kuɗin su fiddo komai na suke so. Duk wani ɗan siyasa su ce su kawo shi su ƙara da shi. Kai su taima duk ƙasashen da suka san akwai ɗan siyasa masu ƙarfi zaka su zo su ƙara da su. Maga menene za a yi? Babu abin da za a yi, Nijar kin ce gata nan. An san su barayi ne shekara 10 menene suka yi saboda Allah da Annabi jama'a. Menene suka yi? Cikin kashi 100 matasan mu kashi 40 duk suna kasashen waje. Wanga shine adalci wanga. Kashi 40 duka Libya ina Ghana Nigeria ina wane ne Algeria Libya ina duk sun watse. Tsakani da Allah wace ƙasa ce wanga me ake cewa wace ƙasa ce wanga cikin kashi 100 duk matasa su ne ƙasa wanga amma duk sun watse. Kowa ba abin da tarayya da abu in dai kana da wani abu ta matse ka ta fuddo wani wane ne. Jama'a mu kan adalci me ake cewa mu kan talaka mu kan adalci, mu zaɓi abun na ƙware, mu zaɓi wanga canji wanga, mu zaɓi Mamman Usman kin ne fi alkhairi ya Allah ka zaɓa mana shi. Allah yake bada mulki ba ma talaka wanga zaɓe da ake da wani wane ne. Ku da kanku kun sani tarayya su dukan sun sani ai na ji wani an tunan bisa wannan tasha ta kujerar tsakar gida na an taba haudo wata bidiyo nan wani dan tarayya yana cewa satar da suka yi can baya wallahi nan ba za su iya. Kenan an sani sata ce wanga abin, sata ce. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah dai ya sa mu dace jama'a. Allah ya zaba mana abin da ya fi mana alkhairi, Allah ya zaba mana na kwarai, Allah ka zaba mana abin da ya fi mana alkhairi. Bazum kin ne fi mana alkhairi, Allah ka ba mu shi. In Mamman Usman kin ne fi mana alkhairi, Allah ka ba mu shi. Mu kowane ne almuhimmi alkhairi wanda zai kawo mana ci gaba, mu shine muke bukata dai, kawai shi muke bukata. Allah ka dafa mana, ka dafa mu talaka Nijar, ka dafa matasan mu ya Allah. Musulmai kowa da kowa ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma wanda na bata mara yayi hakuri dan Allah da Annabi. Duk wanda na bata mara akan wanga magana ta yayi hakuri. Kuma wanda ba bata mishi rabe ya tura wanga sako zuwa ga wani dan Nijar shi ma ya ji. Na gode, na bar ku lafiya. Wassalamu alaikum.